To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan lokacin, barkanmu da kasancewa a cikin tashar UG Channel TV. A ranar wafatin Maulati Ummul Mu'minin As-Sayyida Khadijatul Kubra, wanda za mu yi tattaunawa ta musamman domin akan shi wannan wafati na Maulati Sayyida Khadijatul Kubra. Da farko muna taya ɗaukakin al'ummar musulmi juyayin zagayowar wannan rana ta wafatin Maulati Sayyida Khadija. Muna taya Said Ibrahim Zakzaki juyayin ranar wafatin Sayyida Khadijatul Kubra. To insha Allahu, duba da yanayin halin da ake ciki, wannan al'ummar baki ɗaya bata muhimmantar da al'amarin Sayyida Khadija ba. Bilasali ma ana jifan Sayyida Khadijatul Kubra da wasu sharurruka da sauransu, wanda karan farko gaskiya ya kamata ma duniya ta san wace ce Sayyida Khadija. Idan duniya ta san wace ce Sayyida Khadijatul Kubra, to wannan zai ba mu damar cewa ko da ana mata sharurruka da ƙazafuffuka da sauransu, za a ga girman ƙazafin. Amma idan ba a san wace ce Sayyida Khadijatul Kubra ba, to shi sai a ɗauke ta kamar wani, da yawan mutane suna ɗaukar ta wata tsohuwa ce wadda aka yi can baya, wadda wai manzon Allah ya aure ta ba tare da yana son ta ba, da sauransu da sauransu. To insha Allah, Malam Yasir ga Malam Abu Sabati duka muna tare. To insha Allah wannan tattaunawar zamu yi ne akan Maulati Sayyida Khadijatul Kubra, inda zan fara gabatar da ɗan uwa abokin aiki Malam Yasir Shahid domin ya faɗa mana wai wace ce Sayyida Khadija nan da zamu yi magana akan ta. Malam Yasir, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusan wannan kadiya ba ni ne na cancanta in yi bayani kan ta ba, magana ta Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, saboda ko ba komai kadiya ce wacce malamai ya kamata su tsaya su yi bayani akan ta sosai yadda za a fahimta, saboda yanayin yanda aka yi ƙoƙarin danne ita wannan kadiya ɗin da ganin ba a bayyanar da ita ba ta yadda mutane za su gane girmanta da kuma muhimmancinta a musulunci gaba ɗaya. To ni ba zan iya bayani kan cewa wace ce Sayyida Khadija ba. Abin da zan faɗa abu ne wanda kaman rana yake, ma'ana kowa ya san da shi, shine cewa ita Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha ita ce wacce ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aure ta mace ta farko a rayuwarsa. Sannan kuma ita ce wadda ta ba da dukkan abin da ta mallaka domin ganin wannan addinin ya tabbata, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Sannan kuma ita ce mahaifiyar da Zahra salamullahi alaiha. Wannan abu ne wanda kowa ya san haka. To saboda haka ba bukata a yi wani dogon bayani kan cewa wace ce ita. To amma abin da ya kamata mutane su gane shine me yasa ba a santa ba yadda ya kamata a santa. Nake ga saboda ba a san ayyukan. Wannan da ya kamata mutane Malam Yasir, me yasa to ba a santa ba yadda ya kamata. Saboda ba a bayyana ayyukan ta ba. ba. Yau. To me yasa ba a bayyana ayyukanta ba shine abin tambaya. Wannan shine abin tambayar yanzu. Abu da ya faru ne yasa ba a bayyana, amma abin da ya kamata mutane su. Na'am. Malam Yasir, muna tare da kai. Kamar kuna da matsalar network haka. Na'am, ina saurara ka, ina saurara ka insha Allah. Wato akwai wasu nazarurruka da na ɗan duba na wasu malamai da suka yi dangane da abin da ya shafi me dalilin da yasa akwai wasu
kaman ba a jina kenan. Ana sauraron ka, mu je muna jin ka. Akwai wani dalilai da ake kawowa cewa su ne dalilai wanda suka sa ba a san Sayyida Khadija sosai ko kuma ba a ga ta ko wasu darajoji nata a cikin littattafan tarihi ba, kamar yadda aka gani sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musamman wasu kuma daga cikin su. Duk da irin wannan rawar gani da ta taka musulunci, wanda har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wannan addinin ya kafu ne da dukiyar Sayyida Khadija da takobin Imam Ali alaihi salam. Sai ya kasance akwai wa'ansu sun yi amfani da dukiya wajen taimakon addini, kuma dukiyar da suka bada bata kai a lissafa ta ma a sanya ta cikin lissafi idan aka kwatanta ta da dukiyar Sayyida Khadija ba, amma ya kasance ana ambatan su sosai cewa sun bada gudunmuwa sosai ta dukiyoyi a wannan addinin. Sai ya kasance sunayensu sun fi shahara bisa ga sunanta, ko kuma abin da suka yi ya fi shahara bisa ga ita abin da ta yi. To wasu daga cikin malaman suna cewa dalilin da yasa ba a santa ba shine ta rasu a daidai lokacin da addinin bai samu tsayuwa da kanshi ba, saboda ta rasu kamun hijira ne. To saboda haka tun da dai ta rasu kamun hijira, to kaga daidai lokacin musulunci bai tsayu da kanshi ba, ba a yi fatahu Makka ba, duk wasu futuhat na islamiyya da aka yi an yi ne daidai lokacin da ita ba ta duniya. Shi yasa, sannan kuma wani ma dalilin da suke badawa shine su waɗanda suke ruwaito irin waɗannan hadisai na bayanai na tarihi daidai lokacin da ta yi wafati din su suna 'yan yara. To idan kau suna 'yan yara, yawancinsu suna 'yan yara ba su san takamaiman muhimman abubuwan da ita Sayyida Khadija ta yi ba, har su tsasi tarkizi akan su ba da labarinsu. Wannan wani dalilin kenan. Sai kuma wani dalilin suke cewa ai tun da dai ta yi wafati ne kamun hijira, wannan yasa daidai lokacin hankalin ma sahabbai ya dawo kan cewa su rika kiyaye tarihin addinin bai zo ba, balle har a rika kiyaye mitai wani irin gudunmuwa ta bada, wace falala ta samu gare ta. To wannan yasa duka ba a san ma abin da ta yi ba, yawanci sai sama wa'anda su wa'annan suka fi shahara su ne aka sani, su ne wanda yanzu tarihi yake kawo kaɗan ko su kaɗan daga cikinsu. Wasu kuma suka ce a'a ba wannan dalilin ba ne. Dalilin da yasa ba a santa ba shine siyasa. Siyasa bata zo bata rayu daidai lokacin da ake ma'ana yanayin siyasa addini ta tabbata ba, saboda zaka ji wasu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ana cewa lokacin da aka yi fataho kaza, lokacin da aka yi fataho kaza. To wannan siyasosin da suka faru a musulunci da kuma yanayin yanda aka samu dama ta shiga wajen matan manzon Allah a tambaye su wasu maganganu na hadisai da sauransu, to ita lokacin babu ita. Wasu kuma suka ce a'a, ai babban dalilin shine saboda ita daidai lokacin da musuluncin ya samu tsayuwa da kanshi, har yanzu dai ana kan magana tsayuwar musulunci ne. Lokacin da ya samu tsayuwa da kanshi, to ai ita daidai lokacin ba ta raye. Shi yasa dukan wasu ilimomi da sauran sahabbai suka samu da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu dama ta tsayawa ya bayyana da waɗannan abubuwan, to ita lokacinta ba a samu wannan damar ba. Shi yasa ita ba wani abin da ya kamata tarihi ya fito kamar yadda yake bayyana na sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato hawadis, abubuwa da suka faru na dalilin misali manzon Allah sallallahu ya bayyana wata mu'jiza, sakamakon wannan mu'jizar sai matar shi ta ce kaza, ko kuma a'a yayi wata tambaya sai ya ce a tambayi matar shi kaza, ko kuma an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ga yayi kaza, ya je duk wasu abubuwa wanda za a danganta miji da matar shi, da za a iya samun wani abin koyi dangane da zamantakewa ta miji da mata, ko kuma yadda mata suke bada gudunmuwa a addini. To ita daidai lokacin ba a
ba ta raye balle ma a yi tarkizi a yi lihazin abin da ta yi. To waɗanda suka kuma tsawaita bincike suka ce a'a dalilin ya faru ne bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda wannan kusan shi ya kama da hankali. Me suka ce siyasoshin da suka faru bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam to su ne babban dalili da ya sa ba a santa ba. Saboda mi saboda saninta zai jawo sanin wasu haƙa'iq wanda ba a san kuma a san da su. Akwai malami wanda ya rubutu akan yanayin yadda tarihi ya zo, Sundukul Aswad, akwai Sheikh Ahmad Salman, kila idan akwai masu bibiyar YouTube za su rika ganin dan Tunis din nan ya rubuta wani littafi da ake ce masa Sundukul Aswad. Yayi bayani irin yanayin yanda malamai suka yi wasa wajen rubuta tarihi. Shi yasa duk yadda za ka karanta tarihi ko karanta littafi, idan ba a so ka fahimci abu ba, ba za ka taɓa fahimtar shi ba, in ba Allah ya haska ma. Saboda su suna tarkizin mutum ne, daidai abin da suke son ya fahimta shi zai fahimta. Masu rubuta tarihi duk suna ƙarƙashin masu mulkin lokacin ne, wanda ba ƙarƙashin bai isa yi wannan aikin ba. Saboda haka dole ne zai rubuta daidai abin da suke so, idan kuma ya rubuta abin da ba shi suke so ba bai isa ya fitar da shi ba, za a ƙona shi ne. Za a ƙona wannan abin da ya rubuta shi ma a hukunta shi. Saboda haka dole ne sai daidai abin da ya daidai da abin da zuciyarsa take so, kuma ya daidai da abin da yake bayyanar da girmansu su shine suke bari al'umma su ya iya kaiwa ga al'umma. Shi yasa duk cikin littattafan tarihi za ka samu kawai sama ake bayanin sai da ka ji iyaka kawai a ce ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce ta farko. To kaga wannan ya isa bayyanar da zalunci, irin wannan usulubi da aka ɗauko na siyasa, na siyasantar da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma ɓoye falala ta masu falala ta hanyar rubuta abin da aka ga dama na son zuciya. Wasu falalolin ma ba na wasu bane ake ɗauka, na wasu ne ake ɗauka a ba wasu. Kamar akwai idan kila mai bibiyan mu zai duba shi wannan littafin da nake magana, Sundukul Aswad, idan ya duba shi zai ga yanayin yanda wasu za su rubuto littafi su bayani na matsayin Imam Ali alaihi salam ko matsayin wani daga cikin ahlul baiti, saboda yanayin tarihin haka ya nuna. To amma da an karanta an ga ya samu falaloli da yawa, kai ba ma wai ahlul baiti ba, hatta mutanen Madina Ansar, hatta su kansu saboda suna da wasunsu suna da wulaya da ahlul baiti, hatta su kansu ana ganin bai kamata a ce sun samu wata daraja har da za a iya ambatar su a cikin littafin tarihi ba, da irin usulubin da aka ambace su. Ta wannan dalilin zai sa Banu Umayya, masu mulki na Banu Umayya na lokacin, su yi umarni da cewa wannan littafin a badda shi, aka ƙona shi. Saboda me? Saboda ya ambaci wata falala ta mutanen Madina waɗanda suke da wilaya da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kaga kenan wannan nazariyar tasu shi ita ta fa zama abinda hankali zai dauka cewa siyasa ce, wani dalili ne na siyasa yasa dole ake neman a boye wannan baiwa Allah, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mata baiwa ta yin amfani da jikinta da ranta da rayuwarta da dukkan abin da ta mallaka wajen taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam domin tabbata wannan addini. Wannan zai sa dole ta sa wasu hadisai suka fita yanayin yadda manzon Allah yake nuna soyayya gare ta. Kai ka san ba haka nan daga ruwa sai kuka ba, hakan ta faru. Na cika ku da surutu. To wannan ne dai abin da na iya gani kenan daga cikin abubuwan da dalilai da suka bada na cewa su ne dalilan da ya sa ita ba a santa ba a cikin littattafan tarihi sosai, ko a ce ga hadisi daga ita, saboda wancan dalilan da suka bada. To ban san saboda wancan dalilan ya kamata a ce an manta da wannan baiwa Allah wadda ta yi wannan kokarin. Malam Yasir. Na'am. Assalamu alaikum.
kamar ƙarin shimfiɗa kan ita Sayyida Khadijatul Kubra kafin ma mu zo mu ma nuna tambayar cewa shin abinda Sayyida Khadijatul Kubra ta yi wa addinin musulunci ya ci a ce ma ya manta da ita, kamar in ana maganganun cewa a lokacin da Sayyida Khadijatul Kubra ta yi wa Fati musulunci da sauransu bai ɗaukakan da za a taskace tarihi ba da sauransu, to amma Malam Yasir ta yaya har suka iya gano cewa Sayyida Khadijatul Kubra bazawara ce? Ta yaya har suka iya aji taskacin cewa wai su ce Sayyida Khadija bazawara ce da wannan zalunce kaga kenan ya aka suka iya taskace abinda tun kafin ma ta yi aure? Wannan shi zai nuna cewa ƙarara zaluntar Sayyida Khadija akai. Kuma sannan malam daga cikin abubuwan da ta yi wa addinin musulunci sanin kowa ne a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam Sayyida Khadijatul Kubra ta fi kowa dukiya sannan duk wani bawa da aka yanta a zamanin manzo Allah da dukiyar Sayyida Khadija. Kuma sannan su kansu makiya musulunci abin da yasa suka kasa cin nasara ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda kuɗin Sayyida Khadija. To duk wannan gudunmawar da ta ba addinin musulunci menene yasa aka zalunce ta? Kuma sannan ma a yanzu wannan boye-boyen darajojin nata da aka yi da sauransu duk da za mu kawo abin ƙarshe, sannan kuma ina so tattaunawa da za mu yi a cikin wannan abin ya zama mu yi shi tare da al'umma. A da mun yi tunanin ɗaukar waya, mai ma'ana ɗaga waya, so dama ba zai bamu ba, to amma da ke muna ganin duk wanda zai yi comment muna kallon sa, to da haka mutum zai iya ajiye mana rubutu idan mutum yana so ya ba da wani abu ko kuma ya faɗa mana wata formula ko kuma ya ba da shawararsa ko kuma ya isar da saƙonsa ga al'umma akan Sayyida Khadija, to zai iya aje mana a comment sai mu karanta mu ce wane ya ce kaza dangane da Sayyida Khadija. To yanzu Malam Yasir kai tsaye abin da za mu shiga ciki akan me ya faru da Sayyida Khadijatul Kubra har ta yi wafati. Da yawan duniya ta ɗauka cewa Sayyida Khadijatul Kubra kawai ta rasu ne a gida. Kawai ta rasu ne haka na rashin lafiya. Yawwa da yawan mutane sun ɗauka Sayyida Khadijatul Kubra ta rasu ne. To yana da kyau a wannan tattaunawa tamu da zamu yi aƙalla al'umma ta san cewa menene ya zamo dalilin wafatin Sayyida Khadija. Sannan muna roƙon al'umma da suke kallon mu su yaɗa mana wannan live ɗin da muke yi kai tsaye zuwa ga ko'ina domin saƙon ya isa. Sannan kuma dukkanmu masu kallon mu za mu so mu yi wannan tattaunawa tare da ku. Bi ma'ana za ku iya aje mana tambaya ko kuma wani ƙarin haske da za kuke so ku yi ga al'umma ko kuma ma dai ƙarfafawa ne a comment ɗin. To insha Allah yanzu Malam Yasir, Malam Sabati dai ya shiru baya cewa komai. Ina nan zuwa kanka tunda na fi kafa ba da ƙarfi wajen tashe za ka yi mana bayani akan tashe. To amma kafin mu zo shi wannan tashe ɗin da ake yi za mu so mu san dalilin wafatin Sayyida Khadija. Me ya jaza shahada Sayyida Khadijatul Kubra? Na'am, Malam Yasir ta yake jira. Malam Yasir muna tare da kai. Na'am. Oh, ni da yake magana tana rarrabe min ban jin wasu maganganun. Abin da muke magana shine akalla ya kamata mutane suna da buƙatar su san me ya zama sanadiyar wafatin Sayyida Khadija. To shi ne nake cewa akalla yanzu a takaice muna so mu ji dalilin wafatin Sayyida Khadija daga bakin ku Malam Yasir domin mutane su sani. Da yawa wasu sun ɗauka kawai Sayyida Khadija ta rasu ne a gida haka nan kamar mutuwa yanda kowa yake yi, wanda kuma gaskiya a zahiri ba haka bane ba. Kamar yadda tarihi ya kawo a cewa Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daidai lokacin da aka yi hasir ɗinsu a Shaibi Abi Talib, ma'ana lokacin da aka tsare su aka yi kaman ana iya cewa takunkumi, aka sa musu takunkumi ko kuma a ce ana iya kiran abin da gidan yari tunda an keɓance su ne ba a saye gunsu ba a saida musu ba kuma ba a auren musu ba su aurarwa, sannan kuma duk wani abin da yake shigowa ta wajensu na daga abinci ne da sauran abin bukatu an yanke, ba a yadda ba wani ya shiga ya kai masu, wanda suke tare da shi kawai za su yi amfani da shi. Wannan yasa suka shiga wani yanayi na kuncin rayuwa
wanda kamar yadda wasu malaman tarihi suka bayyana cewa daidai lokacin wato mahaifin Imam Ali alaihi salam shine wanda ma yake samun yabi wasu hanyoyin ta yadda zai samu dan abin da za a ci tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗanda suka yi imani a daidai wannan lokacin. Ana cikin wannan yanayin ne a cikin wannan kiba Abi Talib din, shi Abu Talib din Allah subhanahu wa ta'ala ya karbe shi, kuma ita Khadija ma salamullahi alaiha ita ma Allah ya karbe ta a wannan yanayi na wato an katange su, an samu takunkumi ta yadda yunwa da kishi, suna fama da yunwa da kishi. Akwai wani tarihi da naji idan ya inganta cewa an kai wani mataki hatta kai ga suna cire bawon bishiyoyi waɗanda suke kewaye da su a lokacin, suna maida su matsayin abinci su yi laushi sannan sai su rika ci. Wani ma tarihin idan ya inganta an ce har sai da ta kai wannan ya ƙare suna iba ganyayen bishiyoyi, suna idan ganye yana da ɗaci sai a rika wanke shi, a ta wanke shi har wannan ɗacin ya rage. Wannan abincin shine za su rika ci. A wannan yanayin sai da Khadija da Kubra salamullahi alaiha ta yi wafati. A lokacin sai da Zahra salamullahi alaiha tana da 5 kenan a duniya. Wato wannan dai shine sanadin wafatinta. Duk da an yi maganganu daban-daban. Sannan kuma bayan wafatinta amma dai wannan shine a takaice sanadin wafatinta, sakamakon wannan yanayi da suka shiga na kunci da kuma matsi, sai kuma ya kasance da rashin lafiya. Malam Yasir, kamar ƙarin tambaya, a lokacin sai da Khadijatul Kubra ta kasance mai dukiya, wanda duk duniya ta kai da ana jin shakkar ta ma kuɗi da dukiya da sauransu. To wani hali har aka tsinci cewa sai da Khadijatul Kubra ba su da abin da za su ci? Me ya zama dalilin haka? Dalilin tsare su? A'a, me ya zama har a ce ba ta da dukiya yanzu har ba su da abin da za su ci, kuma alhali ita ta fi kowa kuɗi a zamaninta? Dukan abin da ta mallaka dama shine ake gudanar da tafiyar da lamarin da'awar musuluncin da shi. To sai ya kasance kuma dukkan abin da ta mallaka nan ya ƙare kakaf. Duk wannan dukiyar tata ana cewa ita ba a lissafa dukiyarta da magana adadi, wai a ce 1 2, a sai dai tari. Amma duk da wannan tarin dukiyar nata sai da ya ƙare kaf wajen da'awar addinin musuluncin nan. Ya kasance yanzu ta koma irin wannan rayuwar, wannan yanayin wanda insha Allah. To shikenan insha Allah Malam Yasir, yanzu a takaice muna ranar 10 ga watan Ramadan, ranar da Maulati Sayyida Khadijatul Kubra ta shahada. Al'ummar duniya baki ɗaya ta san abin da ya faru a wannan ranar. A yau shine da ranar wafatin Sayyida Khadijatul Kubra. Kuma kamar yadda ya zo a ruwaya, lokacin da ita Maulati Sayyida Khadijatul Kubra za ta yi wafati, ta shiga kunci sosai, wanda Malam Yasir ya fara yin bayanai akan yanayin da suka shiga na wafatin Sayyida Khadija, wanda a zamanin an ce a wata ruwaya na san an sha ma fafaɗa, ko a waƙoƙin Sidi ya fafaɗe su, inda ake cewa sun ci ƙasa, sun ci ciyayi, har wasu ma suna shan bawalinsu. Wannan yanayin fa, bawali fitsari ana yin sa ya kwanta a sha, saboda yanayin rashin komai da komai. Sannan lokacin da Sayyida Khadijatul Kubra ta yi wafati, duk dukiyarta, duk komai nata ya ƙare, ba kadara, babu komai, hatta abin shimfiɗa babu shi. A ƙasan turɓaya Sayyida Khadijatul Kubra ta yi wafati, ƙasan turɓaya a kwance ta yi wafati. Kayan sa wata shi kaɗai ya rage mata. Lokacin da Sayyida Khadijatul Kubra ta yi wafati, ba ta da wani kuɗi wanda za a ce masa, kamar yanzu misali mu a Najeriya, a ƙasar nan za mu iya cewa ƙarshen kuɗi Naira 5 ce. Ban san ku ko a Iraki ba, ƙarshen kuɗi Naira 5. To a lokacin ba ta da ƙarshen kuɗi Sayyida Khadija.
so idan muka duba da yanayin duk wannan dukiyar tata da ta mallaka wanda ba wanda ya kai ta kuɗi, ta sadaukar da shi ga addini, ta sadaukar da shi ga manzon Allah, wanda a lokacin da ta zo za ta yi wafati in ta kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana jin kunyarsa, tana jin kunyarsa, sannan tana jin me yasa take jin kunyarsa, yanzu ya kai lokacin da ba ta da wani abu wanda za ta ɗauka ta taimaka masa. Lokacin sai da aka yi tulkubura ba ta da abin da za ta dafa wa manzon Allah da shi, alhali yana cikin kunci. A haka take kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ce masa ya yafe mata, ya yafe mata, ya yafe mata. Kuma ita ta san cewa wannan kwanciyar tata ba ta tashi bace ba. So a gurguje da yawa ina yin bayani ne domin akwai wanda ya tambayar ya aka ya sai da Khadija ta wafati. Tana cikin wannan halin na kunci, ga zafin ciwo babu magani, ga bakin cikin bata da abin da ta ba manzon Allah, sannan ga takaicinta Sayyida Fatimatu Zahra tana yar karamar yarinya. Kuma na san ko a yanzu ku auna ku gani mata, idan aka ce za a bar marainiya mace lallai abin tausayi ne. Duk wata uwa in tana da ƴa burin ta aurar da ita, to musamman Sayyida Fatimatu Zahra take tsakiyar maƙiya yau za ta tafi ta batta, bata san ina za ta batta ba. Sayyida Khadija tana yin kuka ba dan tana jin tsoron mutuwa ba, sai dan tana jin tsoron halin da za ta bar Sayyida Zahra da manzon Allah. Idan ɗan shimfiɗan da zan ƙara yi wa mutane, a zamanin nan daga Sayyida Khadija sai Sayyid Abu Dalib ne kaɗai suke iya ba wa manzon Allah kariya a birnin Makka. Ana yaƙan manzon Allah fiye da yadda ba a tunani, waɗannan biyun su ne suka taka birki. To kuma Sayyid Abu Dalib kar ku manta kwanansa 3 da rasuwa a lokacin, shi ma kwanansa 3 da yin shahada. Yanzu bai da wani abu da zai kalla ya ji daɗi manzon Allah sai Sayyida Khadija. To yanzu ga Sayyida Khadija za ta bar duniya. A wane yanayi kuke tunanin manzon Allah ya tsinci kansa? A wane yanayi duniya za ta kalla ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai fa da wata matar, ita kadai ce. Sannan ta bar masa ƴar karama yarinya Sayyida Fatimatu Zahra lokacin tana karama. Wane yanayi kuke tunanin manzon Allah zai tsinci kansa? Ku auna ka gani idan kai ne. Matarka wadda ita ce ta zama jigonka, ita ce ta baka kariya, za ta bar duniya, za ta bar maka ƴar karamar yarinya, alhali kana tsakiyar maƙiya. Baffanka wanda ya zama kamar mahaifinka kwanansa 3 da rasuwa baka gama juyayinsa ba. Idan a wannan zamanin ne zamu iya cewa ba ma ai sadaka a ranar sadaka 3 kenan. Sai da Khadija Kubra za ta bar duniya a gaban manzon Allah. Wane yanayi kuke tunani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsinci kansa a wannan yanayin? Ga ta za ta bar duniya. Idan ta tafi shikenan ba zai ƙara ganin ta ba. Ta ba masa ƙaramar yarinya. Sannan kuma a wannan garin bai da wani gata sai Sayyida Khadija da Sayyid Abu Talib. A wane yanayi kuke tunanin ya tsinci kansa? Ana haka Sayyida Khadijatul Kubra mala'ika ya zo gare ta domin ya ɗauki ranta a gaban manzon Allah. Ta kalli Fatima binti Umais, haka ne ko? Fatima binti Umais ce. Na dai manta haka dai, ƙawatar Sayyida Khadija ce. Mala Asir Fatima binti Umais ce ko? Wanda ta kalle ta, ta ce mata za ta bar Sayyida Fatimatu Zahra. Alhali ba ta da kowa, ta ce ga amana ƴata nan Sayyida Fatimatu Zahra. Sai Sayyida Fatima binti Umaisi ta ce ta ɗauki amana kuma insha Allah za ta yi wa Sayyida Fatimatu Zahra dukkan abin da uwa take yi wa ƴarta. To wannan dalilin wannan faɗawar da aka yi wa Sayyida Zahra cewa Sayyida Khadija cewa za a rike amana ƴarta Sayyida Fatimatu Zahra shine kwantar mata da hankali. To a daidai wannan lokacin Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki rayuwar Sayyida Khadija. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A takaice Sayyida Khadija Kubra ta bar duniya. Yau ga Sayyida Fatimatu Zahra a kwance tana kuka. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kuka. Abinda zai baka tausayi shine da Sayyida Fatimatu Zahra ta zo tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ina mamata. Ya kuke tunanin manzon Allah zai yi? Idan ya kalli karamar yarinya tana tambayar sa ina mahaifiyata. Sayyida Zahra za ka yi kuka ko manzon Allah ko za ka musu kuka ne duka wane yanayi suka tsinci kansu a wannan lokacin?
wane yanayi suka tsinci kansu. Sai da Fatimatu Zahra yar karamar yarinya tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ina mahaifiyata take. Duk wannan abubuwan sun faru da Sayyida Khadija da manzon Allah. Ba wannan ne abin takaici ba, sai abin da ya biyo baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam me ya fuskanci tausayi daga al'ummar zamaninsa a wannan lokacin. Hujumi da takaici da dariya suka yi ta masa. To anan ne nazo inda zamu tattauna. Malam Sabati, zan so kai ma ka dan yi mana bayani akan abin da ya biyo bayan wafatin Sayyida Khadija. Abin da nake nufi, bayan Sayyida Khadija Kubra ta yi wafati, menene ya biyo baya daga su waɗannan Qurayshawan da sauran al'umma? Me aka yi wa manzon Allah, wanda idan kai bayani akan duk dai abubuwan da suka kirkiri tashe da sauransu, to shi kuma Malam Yasir zai zo mana bayani akan abin da ya jaza hijira. Domin hijira tun kafin ma na san Malam Yasir zai ƙara sai bayani dalilin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sa ya bar Makka zuwa Madina, saboda bai da wani gata a Makka baki daya. Yanzu kawai zaɓin da ya rage masa shine kawai ya bar wannan Makka din. To kafin mu zo na insha Allah zan so Malam Abu Sabati a yi mana bayani a takaice akan abin da ya faru bayan wafatin Sayyida Khadija. Insha Allah Malam Abu Sabati, bismillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai dangane da abin da ya faru bayan wafatin mulkin Sayyida Khadija Kubra alaiha salam, wanda al'umma na wannan lokaci ba su tausaya ba. Ba su tausaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ko misala zarrati. Nan ba duka ba. Kamar yadda muka gani a tarihi cewa bayan Sayyida Khadija alaiha salam ta yi wafati, an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ihu da kaɗe-kaɗe, kiɗa da waƙe na izgili da cin mutunci da sokana da komai, ba abin da ba su yi ba. Ba don komai ba sai don abubuwa guda biyu. Na farko, akwai wanda gaba su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ainihin ya zo da addini, bi ma'ana ya zo da addinin da su ya yi karo da nasu wanda suke yi, sannan kuma ya karɓe, kamar ya karɓi duniya na hannunsa, shi ke jagoranta al'umma. To da yawa wannan abin shine a cikin zuciyarsu, wanda shine ya zama sanadiyar ba su tausaya mashi ba lokacin da matarsa ta yi wafati, suka yi ihu. Ta wasu ɓangaren mutanen kuma akwai wanda su kuma sun yi wannan ne saboda jin haushin ita Sayyida Khadija alaiha salam ba ta aure su ba. Bi ma'ana lokacin da ta taso, mun sani kamar yadda muka karanta a tarihi cewa Sayyida Khadija mace ce mai girma sosai a lokacin, ga kuɗi ga kyau, duk wani abu bata rasa ba. To tun da meta da aure, Sayyida Khadija ta ƙi ta aure su, sai zama da cewa ta ce ita lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take so ta aura. To wannan ƙaiƙayin wannan abin yana nan a cikin zukatansu, suna jin haushi, har sukan yi izgili cewa ai yanzu ga yanan tunda ta aure sa duke ta ƙare da sauransu, wani abu mai kama da wannan maganganu iri-iri ba wanda ba sa yi. Wanda hakan ya haifar da suka yi shiri na musamman. Lokacin da suka samu labarin bata da lafiya, sun yi shiri na musamman, sun tanaji yara, sun shirya tsab domin mi idan sun ƙarasa samun labarin cewa ta yi wafati babu ita, to su zo su huce fushin su. Wannan rana ba ranar kunci bace, ba ranar bakin ciki bace a wajen su, su a wajen su ranar murna ce da shagali da buduli. Kuma abin da ya faru ke, sun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gida, sun yi kiɗa, sun ce masa gwabro, sun mai ihu da murna da ya cewa matarsa yanzu ta tafi, ai yanzu sun gama wace ce za ta tsaya ta aure shi. Suna ganin yanzu ba zai ƙara samun wata wadda za ta zo ta aure shi ba, kuma suna ganin cewa yanzu ya rasa ta ba, kuma ba zai ƙara samun kamar ta ba. To lallai wannan al'amari da ya faru an ruɗi al'umma, ta wanda in muka duba yanzu a ƙarnin da muke ciki, a lokacin da muke ciki yanzu, wannan al'amari da ya faru na tashe, na bige-bige, na kiɗi da ihu da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai aka kutso shi cikin addinin mu, sai aka mena shi kamar
al'ada zan ce ta malam Bahaushe, wasu ma sun dauke shi tamkar ibada ne, tunda wasu sun maida abin lazum in irin wannan rana ta wafatin Maulati sai da Khadija alaihi salam ta so, wato ranar 10 ga watan Ramadan, to daga wannan ranar ne za ka ga an fito da irin wannan abun wanda wancan mutanen suka yi wannan kaɗe-kaɗen na murna, za ka ga shi ake zuwa ana yi. Har gida-gida za ka ga ana bin al'umma, gida-gida ana kiɗi, har mutum ya ɗauko kuɗinsa ko wani hatsi ko wani abinci ko wani abin kyauta ya bada a matsayin mi wai an burge sa, ana murna an zo an burge shi, an ba shi nishaɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin takaici ne, wanda kuma mi in ka duba za ka ga da yawan al'umma ba su sani ba. An ruɗe su ne, an saƙa musu abin ne, sun tashi da shi, sun girma da shi. Da za ka tambayi mutum, wai kai wannan tashin da kake yi ina hujjarka, me yasa kake yi? Ni kawai zai ce maka shi dai ya ga tun da ya taso ya ga ya samu labarin iyayensa masu sun yi ko kakanni yayyensa sun yi, shi kuma yanzu gashi yana yi. Amma me ta janibin addinin shi bai san shi me yasa yake yi ba, ina hujjar shi ta cewa yana yi, bai sani ba. To da yawan mutane, da yawan al'umma lallai ba su sani ba. Wannan dalilin ya sanya muke ta iya ƙoƙarin mu na ganin cewa mun isarwa da al'umma saƙon cewa menene wannan asalin tashin da suke ba su sani ba, shin ya samo asali, meye mafarinsa, meye sanadinsa. Da yawa kuma akwai wanda sun sani, tunda akwai malamai wanda suna da ilimin abin, kuma har in an zo musu sukan ɗauki wannan ɗan tukuici su bayar. Kuma wannan muna iya cewa ire-iren ainihin jikokin waɗancan mutane ne wanda suka ainihin assasa abu, wanda su dama ba sa ƙauna ahlul baiti. Mun sani duk wani abu, wata martaba da kima ta ahlul baiti suna ƙoƙarin barar da ita. To wannan abin takaici ne ga al'ummar musulmi. Babban abin tausayin shine wanda bai sani ba aka ruɗe sa, shine babban abin tausayi, lallai. To insha Allah, ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya karkato da hankalin al'umma ta fahimci addini, ta fahimci ahlul baiti, ta fahimci asalin addini nan, ta fahimci suwaye ahlul baiti, meye matsayinsu da mukamin su, shin meye haƙƙinsu a gare mu. Allah ta'ala ya dafa mana, ya kuma yi mana tawfiki. To insha Allah, Malam Abu Sabati mana godiya. Malam Yasir, akan wannan qadiyya ta tashe, kafin na ce wani abu, ban san ko kai ma kana da abin cewa ba. Dama kamar yadda muka faɗa, su ƴan uwanmu masu comment, duk da ina duba har yanzu ban ga wanda ya yi mana bayani ba. Abin da nake so mutane su gane shine za a iya yin bayani. Kamar a ce, kamar kai ma kana, mutane ina nufin masu kallon mu a yanzu, idan kana da wani bayani da za ka yi ƙarin haske ga al'umma, domin za mu iya karanta shi, ko kuma wata tambaya idan mun sani. Duk da abin da nake so mutane sani, kar mutum ya ɗauka mu malamai ne, mun ce mu malamai ne. Mu ba malamai ba ne, ba mu ce kuma malamai ba ne, mu masu ƙwatar 'yancin Sayyida Khadija ne. Bakin abin da muka sani. Abin da nake so na gane shine, idan malamai suka zo suka karɓi abin, muka ga suna yin abin da ya dace akan Sayyida Khadija, to mu za mu ja baki mu shiru mu ta yaɗawa. Kun gane? Al'umma su gane, kar su ji mun yi wani kuskure, su ɗauka cewa wai wannan mun zo ko bi ma'ana muna da jahilci, mun zo mun ɗauki abin da ba za mu iya ba. A'a, ba malamai ba ne mu, sannan kuma ba mu ce mun sani ba. Su malaman da ya dace a ce su yi magana, su ne muka ga sun ja baki sun yi shiru. To dalilin yin shirin da su suka yi, to mu za mu fito mu ta magana, za mu ta magana, har sai malamai sun yi zuciya sun zo sun yi magana. Idan kuma malaman suka ce za su yi magana, to za mu sauka daga kan kujeran nan, inda muke zaunan nan, mu kuma mun ɗauki alkawari za mu yaɗa wa malamai maganganunsu a kan Sayyida Khadijatul Kubra, a san wace ce Sayyida Khadija. Ranar 10 ga watan Ramadan, al'umma, amma yanzu abin na yin sauki, za ka ga yara ana ta hauka, wai tashe, ana ta menene. Mutane ba su san me yake nufi ba, ba su san me yasa aka samar da shi ba. Ka ga ana kiɗa gwauro da manzo Allah ba ake. Idan ka kaɗa a yanzu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam aka fara yi wa. So da haka Malam Yasir, idan kana da wani abin cewa dangane da shi wannan tashe din, za ka iya cewa.
masu kallon mu da sauraron mu idan akwai mai abin cewa akan wannan tashe din zai iya rubutowa sai mu da mun bada zamu bada dama a kira waya ne, to lokaci ba zai bamu damar mu kira waya ba, amma insha Allah wani lokacin zamu bada dama a kira waya. Muna fatan masu kallon mu za a taya mu yaɗa saƙon Sayyida Khadija, mu yi bayani akan Sayyida Khadija. Malam Yasir, idan ka yi magana akan shi tashe din, akwai ta ƙadiyya da nake so na kawo na ɗan yi magana akan ta, domin ita ma gaskiyar lamari malamanmu da magabatanmu da manyan mutane su tsaya su ƙara nazari akan Sayyida Khadija. Lallai fa an zalunce ta, gaskiya an zalunci Sayyida Khadija. Ban taɓa gane an zalunci Sayyida Khadija Kubra ba da nake duba da muna neman ziyarar Sayyida Khadija. Malam Yasir, mun sha wahala kafin fito da ziyarar Sayyida Khadija. Mun sha wahala kafin a samar da ziyarar Sayyida Khadija. Na san wani littafi ne aka samu da ƙyar, shi ma daga ƙasar, daga Iraki ne haka. Sidi Malam Uzair Badamasi ya samo shi. Da ƙyar muka samu, kuma bayan wannan ziyarar ta Sayyida Khadija ni dai, da ke ni ba ma abokin karatu bane, dama ni ba malami bane. Har yanzu ban ƙara ganin wata ba. Ziyara ɗaya muke ta abin nan. To amma insha Allah Malam Yasir, ka yi mana bayani akan tashe kafin mu tafi shi wannan ƙadiyar na hatta a cikin ma mazhabar ahlul baiti da sauran wasu abubuwan. Zaka ga Sayyida Khadija Kubra ta zama koma baya, wanda ya kamata a ce ta fifita, an ɗaga ta ne, an bayyana wa duniya wace ce da, saboda ta yi abin da duk wani, in dai mutum shi yana takama da shi musulmi ne, in dai mutum wai yana cewa shi musulmi ne, to wallahi yana cin albarkacin Sayyida Khadija. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce addinin musuluncin bai kafu ma sai da dukiyarta. To Malam Yasir, na cika mu da surutu, zan so ka dan yi magana akan shi wannan qadiya ta tashe. Ta janibin damar da aka ba al'umma kuma masu tambayoyi, naga suna ta turo message. Na'am. Ya kamata ku fara duba kada lokaci kuma ya ƙure. Bari Malam Yasir yayi magana kafin nan sai a karanto mana da su a bayanan al'ummar. Za ku iya ci gaba da rubuto tambayoyinku insha Allah. Kun da abin da ya kamata a yi magana akai Malam Sabati yayi. Sai dai kawai dama ita wata hanya ce wadda ko aka saba da ita, kuma yanzu ma ana ci gaba da amfani da wannan hanyar. Shine idan aka amfani da hanya ta kage da sharri, kamar yadda aka rika manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kage cewa ya zo yana raba tsakanin iyaye da ƴaƴansu, yana ɓata zumunci, yana menene, ya rena manya, ya yi kaza. To da aka ga wannan hanyar ta ci, to sai a amfani da kuma hanyar da za a bi wajen cusa bakin ciki. Bayan an kewaye an shigar da su cikin wannan yanayi, sun shiga cikin wannan hali, dukan abin da suke da shi ya ƙare, to kuma sannan sai kuma ga zafi na wafati guda biyu waɗanda su ne jigon da'awar musulunci gaba ɗaya a duniya a lokacin, wanda idan ka cire Abu Dalib alaihi salam da kuma Sayyida Khadija salamullahi alaiha, to wanda kawai za a ɗan iya gwamawa ciki sai Amirul Mu'minina, shi kaɗai ya rage. To sannan a daidai wannan lokacin irin yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ciki, kuma sai a zo kuma ana kiɗi, ana murna da abin da shi yana cikin damuwar shi. Wato a dai samu a kai shi ƙarshe, saboda wata hanya ce ta halakar da mutum, saboda da zaran yanayin damuwa yayi yawa sai hawan jini, sai maganar barin duniya. To wata hanya ce suka so su yi amfani da ita ma wannan wajen ƙara cusa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bakin ciki, sai kuma Allah subhanahu wataala ya sanya mashi sakina cewa wannan bai yi tasiri. To wannan dai shine kaɗan daga abin da za, saboda yanayin lokaci akan wannan. Insha Allah Malam Sabati, za ka dan iya karanto mana kamar shi maganganu na masu sauraron mu kafin mu tafi abu na gaba insha Allah, ko wanda ya tambaya ko wani ƙarin bayani insha Allah. Na'am, mai tambaya na farko da na fara duba shine yake cewa, tambayarsa shine shin su wane ne suka fara assasa wannan tashe? Ma'ana tashe yanzu da ake ta yi, shin su wane ne suka fara assasa shi? To ai kamar to ai an sace, tunda dama an ce Qurayshawa daidai lokacin waɗanda suke mushrikan Makka, waɗanda dama ba su san da awai, suna kokarin su kawar da ita,
to kuma ga dalilin da yasa suka yi. Dalilin shine saboda shi manzala sallallahu alaihi wa sallam yana cikin damuwa ta wannan rashi, su kuma bari su ƙara mai wata damuwa saboda tunda dai an bi wa'ancan hanyoyin duk ba su amfani ba, bari su gwada wannan hanyar dan ganin cewa dai sun kawo ƙarshen duka addinin ma gaba ɗaya. Saboda haka su wayannan mushrikan na Makka su suka fara shi. To sai tambaya na biyu yake cewa daga Nafi'u Ahmadu Jikamshi yake cewa ina kabarin Nana Fatima yake? Duk da cewa program din na Maulati sai da Khadija alaihi salam ne, amma yana tambaya ne kan wannan ya jawo mana wata magana da zani a gaba. Shin amana da sai da Khadija ta bari lokaci zai ba mu dama mu shiga wannan shi wannan magana ce ta amma dai sai dai a takaice na'am sai dai a ce a takaice kabarin sai da Zahra salamullahi alaiha idan sahibul asr wa zaman ya zo zai nuna inda yake shine kawai. Kenan yanzu duniya ba wanda zai zo kai tsaye ce ma yanzu ga inda yake, saboda kuma shi ma dai duk cikin zalunci da aka masa da Khadija ni ma shi ne nake ne magana gaskiya ne wannan duk cikin insha Allah ina saurara ka. Na'am, ni ake saurare ko? Na'am. Kai ake saurara. Ga wani shi kuma yana cewa bayan an tsare su shin shahada ne ta yi ko ko menene ta yi? Shi tambayar shi kenan. Bayan an tsare su shin shahada ne ta yi ko ko menene ta yi? Ita sai da Khadija alaihi salam kenan. Ya ce ma shahada. Ai shahada da ma'anar da ake ce ma shahada shine a kashe mutum a fagen fama a wannan ma'ana ke. Amma akwai ma'anoni da yawa da ake ɗauka. Akwai hadisai ma da suke nuna cewa man mata ala hubbi ali Muhammadin mata shahidan, wanda ya mutu akan iyalan gidan Annabi ya mutu to saboda haka ita wajen kare addinin ne wata ma'araka ce, wani kalan yakin ne, wani usulubin ne na idan ka ce dole sai wanda aka kashe fagen fama, to a ita ma fagen faman take wani usulubi ne na yaki wanda take cikin shi. A nan Allah ya karbi rayuwarta ta yi shahada. Wannan shahada za a kira ta kaɗan ba mai kokwanton wannan. Ban san akwai wani musulmi da yake kokwanton wannan ba. Na'am. Gaskiya ne babu. Insha Allah ina ga Malam Yasir dangane da tambayoyi tunda suna da yawa in muka ce mu tunda an amsa wasu daga ciki muna iya mu shiga wani abin duba ga yanayin lokaci ya. To mai girma darakta. Na'am. To yanzu ya kammala tambayoyin. Okay. Abin da nake ta shine dangane da lokaci ya ja ga kuma tambayoyin da yawa muna iya takaita su a nan saboda yanayin lokaci ba mai da isasshen lokaci, ila iyaka muna ba masu kallon mu da sauraron mu haƙuri na rashin karanto tambayoyinsu da ba su amsa da suke ta turowa. Insha Allah wani lokacin idan Allah ta sake haɗa mu insha Allah za a duba lamarin. To insha Allah Malam Yasir shi dangane da wannan lokuta na wafatin Sayyida Khadijatul Kubra. Insha Allah za mu haƙuri zai zama za mu kwana 3 muna gabatar da shi akalla yau mun yi to gobe ma za mu tattauna akan abubuwan da ba mu tattauna ba, gobe ma za mu daure mu. Jibi ma mu daure mu akalla mu kwana 3 muna faɗa wa duniya wace ce Sayyida Khadija. Ba mu da wani dama, ba mu da wani uzuri a wajen Allah a wajen Allah subhanahu wata'ala ba mu da wani uzuri idan ban fito mun bayyana wa duniya wace ce Sayyida Khadija ba. Kamar yadda na faɗa ɗazu nake cewa wannan aiki ne wanda malamai ya kamata a ce su zo su yi shi. To malamai ba su yi ba. Mu da ba malamai ba za mu iya cewa mu 'yan midiya ne ko in ce 'yan jarida ne. Masu fafutukar kare haƙƙin Sayyida Khadija. Kar ka ɗauka wai 'yan jaridan ma irin naka. Mu 'yan jaridan ma na Sayyida Khadija ne zalla. Ba mu shirya yin aikin komai ba sai na Sayyida Khadija. Don haka za mu fito da kaifin harshen da Allah ya bamu da kuma basira da Allah ya bamu
da hikimar da Allah ya cusa mana mu bayyana wa duniya wace ce Sayyida Khadija. Duk wani zaluncin da aka yi mata a baya, na tozarta iyalanta da aka yi, na tozarta ta da aka yi, na hatta misali irin dungurin Sayyida Fatimatu Zahra da aka yi sai mun faɗe shi. Tan ta kai lokacin da akwai waɗanda suke wa Sayyida Zahra izgili suna ce mata ‘yar bazawara, suna hantararta, suna kyararta Sayyida Zahra dai ta koma ɗaki ta kuka. Ba a yi wa Sayyida Khadija Kubra adalci ba. To don haka duk masu tambayoyi su yi haƙuri za mu karanto. Kuma wannan aikin da muka fara ba mu fara yin shi domin mu daina ba. Ba mu fara isar da saƙon Sayyida Khadija Kubra domin mu daina ba. Duk a cikin mu duk wanda yake aikin Sayyida Khadija Kubra din nan yana yi ne har ƙarshen rayuwarsa, har yayin shahada. Muna fatan ko da za mu bar duniya muna cikin aikin Sayyida Khadija Kubra, sannan mu haifi ƴaƴa su dora daga inda muka tsaya. To kuma gaskiyar lamari a wannan lamarin muna taya jagoran mu murna. Ko in ce muna taya shi juyayi Said Ibrahim Zakzaki, domin murna da zan taya shi ne ya samar da mu waɗanda ba sa ji ba sa gani akan Sayyida Khadija. Jagora Said Ibrahim Zakzaki ya samar da mu, ya samar da wasu matasa waɗanda ba sa ji kuma ba sa gani akan Sayyida Khadija. Tabbas. Ko da su sai da fi zaula a yanzu ba su ce komai ba suka ban mu, to mun ishi wannan munafukan. Na so a ce a wannan na saka mana wani bidiyo, na rufe mana wani bidiyo na sai da fi zaula wanda yake magana akan Sayyida Khadija. Ya zama ƙarshen live ɗin, wanda sai da fi zaula ya yi bayani sosai irin zaluncin da aka Sayyida Khadija, amma ya yi magana akan masu ce mata ta girma manzan Allah. To amma insha Allah yanzu dama ba zai bani ba in sako shi, sai dai insha Allah a shirin mu na gaba za mu sako shi insha Allah. Yanzu babu lokaci, amma a shirin mu ko gobe mun samu dama mun yi ko a takaice ne za mu sako shi. To kai mun ɗau lokaci fa kusan awa ɗaya Malam Yasir. So insha Allah a gurguje za mu so a yi sallama da masu sauraro, ba dan mun gama ba insha Allah sai a kasance da mu a cikin Malam Yasir a yi sallama da masu sauraro insha Allah. Insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci muna ƙara mika ta'aziyyar mu ga dukkan ɗaukakin al'ummar musulman duniya baki ɗaya, domin wannan rashi ne wanda duniya ta yi shi, kuma wani gibi ne da giza ce da musulunci ya samu a daidai wannan lokacin da Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha ta yi wafati. Saboda haka kuma Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha mu sani cewa abin koyi ce. Ta ban mu abin koyi wanda shi kadai ya fi karfin wa a kira shi kadai. Shi idan muka ɗauke shi ko ya isa mutum ya dukkan abin da yake da bukatar duniya da lahira, na yardan Allah da kuma samun rabo gobe kiyama. Shi ne yanda ake sadaukar komi aka mallaka a cikin musulunci, yanda ake miƙa wuya da sallama musulunci, da yanda ake son manzon. Masu maulidi za su ɗauki yanda ake soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'anda ba su maulidi za su ɗauki yanda ake ba addini kariya. Za su ɗauki darasi ta yanda rayuwar Sayyida Khadija Kubra da ɗayanta darasi ce ga musulunci da al'umma musulmi baki ɗaya. Saboda haka muna ƙara mika sakon ta'aziyya ga dukkan musulmin duniya cewa Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda muke son Sayyida Kubra kuma muke shirye da mu ba ta kariya a duk lokacin da aka buƙace mu, sannan kuma ya sanya mu daga cikin waɗanda suke da biyayya da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na ba da kariya ga iyalan gidansa wanda suke ta tsatsanta ne aka samar da su. Duk wani ahlul baiti da zaka ji a duniya a ce Sidwani ko Sharfuwani, to ita dai ce asali, ita ce tutiya mafarin dawa. Saboda haka duk wani mai matsayi a musuluncin nan da zaka ji an ce yana da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to ita ce asali. Ma'ana ita ce mahaifiyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Duk da an ma samu wasu ƴaƴan an raba mata, idan ana karantawa ka rasa wani lissafi za ka yi ka dangana su ta da su.
a ce to insha Allah dai lokaci zai bada wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu To alaikum. insha Allah Allah salati za ka sallama ko kawai shikenan. To insha Allah masu kallon mu da sauraron mu muna muku godiya bisa lokacin ku da kuka bamu na bibiyar wannan shiri na ainihin tuna da wafatin Maulati Sayyida Khadijatu Kubra alaihi salam, inda muka yi daidai ba daga mu bane ba, yi ne na Allah subhanahu wataala, inda muka kuskure kuma daga raunin mu ne Allah ta'ala ya yafe mana. Fatan Allah subhanahu wataala ya karbi ibadunmu, ma tabbatar da mu akan wannan kira na jagora Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Insha Allah. Salam. To insha Allah ni ma da wannan muke sallama da al'umma baki ɗaya. In aka ji kuskure daga mu ne, in aka ji daidai kuma ba daga mu bane ba, daga Allah subhanahu wata'ala ne. Sannan kuma muna bawa malamai haƙuri, mun shiga hurumunsu. Sannan duk malamin da yake so ya bada gudunmawarsa zai iya yi mana magana, shi ma mu sako da shi cikin live ɗin nan domin ya bada gudunmawarsa akan Sayyida Khadija, idan akwai ta kenan. Idan kuma za a ba mu kaɗai ne ta yi, insha Allah mun ji mun gani mun karba, za mu ta yi insha Allah. A ƙarshe ina godiya ga ɗan uwanmu abokin aikin wanda ya ta faɗi tashi domin ya ga ya har haɗa mu a gurin nan, kuma duk yana tare da mu, bai fito ba, yana studio yana aiki. Yana studio kawai aikinsa har haɗa mu. Ya jawo Malam Yasir daga Iraki, ya jawo Malam Sabati daga Katsina, ni kuma ya haɗo ni daga Kano. Malam Alkamanda UG kenan. Insha Allah muna masa godiya, muna godiya sosai insha Allah. Malam Komanda a rufe mana da a dan sa mana waka bidiyo display, a dan sako mana ita domin al'umma su kalla a cikin wannan live na 'yan mintuna. Amma ta bidiyon za a sa mana, sabon bidiyon za a saka mana. Malam Komanda yana kusa ko? Yana ji. Wato muna so zai dan sa mana sabuwar waka bidiyo display ne domin mu kalla mu da al'umma haka kafin mu rufe da haka da a cikin juyayen wafatin Sayyida Khadija din. kuka ya Khadija shahida Ama yayi ta kuka ya Khadija Khadija Alma yayi ta kuka ya Khadija shahida Akar akur kukuna na Khadija shahida استشهدت مريضة مغلوبة شهيدة وشهيدا وشهيدا. To kawai sai an yi sallama da mutane kawai shi ke kawai an gama duka. Insha Allah.